Garin su Malam Muhammadu na Malam Hamza mai gida a Dawaki. Alhaji Muhammadu da Malam Hamza. Dawaki lokal gamen zaki baban Garba suna kula da mu kamar ɓangabi kwanan tuwo daban kwanan shin. Hey! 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 Kuma kama hanyar da kaman an bi ta ba. Daga hanyar ne gaba ɗaya kawai sawu ya ɗauki an yaro za mu sha jini kuwa. Kuma an wuce hanyar nan fa. Ina ga mu daidai jangol ɗin mu zauna. ya kamata gaskiya. Dan dukka. Hey! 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 What up? Kai. Hey! Hey! Tun ɗazu nake bin ka a baya nake ta gudu ina ta so in taran ma baka san nan hanya in yin maye ba abi ba. Ina zan sani. Dawa na matafi ne magana. To ai nan hanyar su ba ruwansu da bako ko kai bako ne ko kai ba bako bane ba ruwan su ba yan daba da kake gani ba su da hankali. To ai na ga hanyar ba gani bane. Kuma ga inda zan je kaga gidan da zan je can. Kai ko kai jariri ne ka je wucewa sai sun cinye ka. Hey! So nan hanyar da kake gani malam ai hanyar nan ba abu nake ga ma to yanzu ka dawo ka koma. Sai su wa mahaukata na tabbata da sun ga dan makaranta ma za su gane. Hey! Wai yan daba ai ba su da hankali ba dan makaranta ko ba dan makaranta bane ba ruwan su kawai. To ka gani dai na gode. Ya da gode Allah ya yi. Hey! Na da tayi wannan ne. Babban abin da nake tausaya mai kasun banda na san da fakiya da Hey! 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 Allah ka jira da. Hey! Dan tawa ce ba ana cewa na. Allah magana Allah. Sai ki tambaye ni na. Hey! Baiwa Allah, wai ki mace ce ko Hey! ya ki sai ki tambaye ni da zan Allah ka jira hanya. Hey! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da da. Kuma ba ga da ka kuma ya ra ba ya. Ba ya ba ya. Ba ya ma ta ba ya. Ba ya da. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Wannan da yanzu. Da yanzu ga dio ka ga wallahi. Kun ba ganin da kuma shi ma da da furati. An wannan yin gani dan ya ne. Baro. Da da ke gani. Yaro he ne mutum da. Ku yanzu sai ne boro da ambula. Da ambula. Yaro, dan girma Allah wannan rayu wannan ku wannan. Wannan nan da nake muku. Ku tuba ga Allah. Eh nan ba da ku bane. Ni ma da kuke gani billahi da ba abin da ba sha ba. Na yayo ni. Na ya wani rasu guda ya na ruwan kwata. Yaro. Ku tuba ga Allah wannan tarbin da kuke gani yaro. Tuba nake kawai ga Allah astagfirullah kawai nake yaro. Hey! Hey!
Kai baba. Yaro. Baba. Kalle ni da kyau. Yaro. Ba gani yake maka da babula yaro. Zo za ka iya kenan. Za ka iya kenan zo. Yaro. Za ka rawa da kenan. Wanda ka zo gani yaro ko wannan yin ka ne ni ba. Mun yaji ni an sane ne ni. Dan yin sane ni yanzu an faɗa wurin da kawai nake. An faɗa wurin da. Allah ya yau. Yaro. Yaro na ga muku da biya na ga ba za ku ci ba. Tun da na muku da biya kan na ga ba za ku ci. Yaro. Da wannan ma yaro abu ya zan rasa ya ci. Ba yaro. Salatu ya ibadallah. Da ma dira gargar. Ala ni a'udhu bi kalimati la ta'budu min sharri ma ya kubu dan wa Samadani Rama. Sa ya ma bango majingina bayi. Sa harbo ma jirgin sama da tsinin takobi. Sarki mai dole. Da a ce. Dakata. Faɗa abin da ya kawo ka. Ranka ya dade mun samu labarin ka zo gari ne shine muka kawo ma kukanmu. Na me kenan? Tun da ka tafi ranka ya dade yan abubuwan nan suka tsaya. Ka san sauran ba iyawa suke ba zabi ne. Kai ne kake samu mu yi. Ko an dabe mu kai kake zuwa ka ansu mu. Sai dai kai musu aiki alaji su barka a can a ragargaje ka. Ka fito jeme kamar buzun malam. Me kon ka tau kai kadai ka wakilce su amma shine sai ka to man da jama'a? So ai ranka ya dade sa wannan kowanne daga gani a cikin su sarki ne kowanne da yankin da yake wakilta. Yanzu zan ba labaran kuɗin mai. Ya ba ku ne yanzu zan fita. Sa'a ma sarki sa'a dai man goma jingina. Ma soke alaga. Alhamdulillah. Ai kaga damuna yanzu sai albarka. Wani damuna sai albarka. Kai kowa yana gona. Alaikum salam. Allah ya yi barka da ya gona. Allah ka sarki me gani. Ya gona. Barka ne. Ya aiki. Ni na iya ma aiki. Ya jama'a. Lafiya da wannan. Oh. Mau aku main lagi? Ya, jauh kali ya jemaah. Ya, main lagi ala apa marah tadi? Tadungku. Ala apa marah? Mana ada orang kerja sih? Emang ini ayo mau kayak ngomong mah. Memang ayo mau mah memang sama aja mau main lagi. Kaga angu. Kai shi ko yake. Ka san aure sai a hankali. Aure dan hakuri ne wannan cidan kar ka ce in ka shiga daki za ka yi mata dan na riga na san ka aure sai a hankali wa aure dan hakuri ne amma gari ga ita kuje ta zan tare nan to ni ma dai da kake gani na dinnan ana mai martaba duk wannan rawanin da kake gani kin kime mana ni ma cire shi nake martaba a ba mai gari sai gana ni dai na gaya maka billahi lillahi kai mun dukan da zama kai ba ka san ni ban da hakuri kamar zawo a fadar kai mai gari a Allah ya fara mana ai ka san sabon aure kai shi ko yake yi kai shi yake yi ba ne kuma a na sani ai ba na sani mala ya ga a ta karawa bana biyu to ta kuma me naka ka zo kana ya haka ina ma ka aure yake da na san ka aure yake wallahi da ba ka dube ka ba guda nawa kake har ka fara tagumi kana na ga ma har ka fara kashi mata ka sai kake rena ma haka mun kai ba ka tattaka mata kai kai ni ba ranan da ta wata mun ka san me na mata samun tattaka mata kai kai dan Allah kai mata fata ba mace ni ba ta talaka ni a ba ashe ba gwajan bane gwaja ne ni ta isa an wanke to ni in ta isa ta sani wanki ma shege ne Qur'ani kai murya ta ma ta ina waje da raji murya ta tana tsaka gida ta shige daki wallahi Allah kana ganin wasa ne ta ka tsaya ni dai kaga Allah ya sa yau wannan tuka dan na ga gaba ɗaya kai ka ta koma Allah ya kiyaye
ina gamawa gida na yau saboda na san na gwagwai wallahi ya kusa na ja maka inna lillahi dan girman Allah duk abin da zai yi dan ana ba ka hana na abin ku danna subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka samu. Waya aka yi na ji kin yi shiru ne. Wallahi gwaje raina ne a ɓace. Yarinyar nan Zuwaira ta je tana yawo da sunana. Duk abin da muka yi tare da kai ba abin da mutane ba su sani ba. Komai ta je ta faɗa. Kuma ita ni ina rufa mata asiri. Ta je ɗakin saurayinta ta je ta kwana. Ta je ta bi shi ba inda ba su zuwa tare. A ce ni sirrina ne ba zai rufu ba saboda na yarda da ita. Ba na jin daɗin abin da take yi. Ita Zuwaira? Shekaran jiya fa. Ba don wani tsoho ya zo ya shiga tsakanina da saurayinta ba da ya mare ni. What? Za mu yi maganin shi. Gaskiya ya kamata mu yi maganin shi. Muhammad. Sawa dai gwaji. Ta kake gani ne. Ni ya kamata ka bari in cire mai tafiya na ba. Ba wani kure fa. Idan ka yanka shi ta wuya ma ai kun mai sauki. Kai ta ƙeya ake yankawa. Ba. Da wannan baiwa ya kamata mu cinye mai tafiya ba. Zuwa rami mu samai ni zan jijjige bakin kofar sa da kansa. Ɗauko sa. Sai ya kawo sa dokin kofar zan kwama kanshi da jikin bangon nan. In na cin mai yankan rago zan mai ko gabas ba zan kalla ba. Lafiya kuna da kuna damu mutane dalla ku wuce kai ke kina da bakin da zaki ga mutum wai ayi shiru ke kin manta abin da kika mun Me faru? banza ke har wace mace ce mai mutunci ballantana ma ke Yi wa mutane shiru. ba za a yi ba Wannan tsoron faru ne haka wai. ke mata nake ji A gaban. wallahi baby ya idan ba zai tsuguna ba me nake ba zai tsuguna ba Kana ganin sa wannan? Kai barin mu wai ka baka tsugunna ba? Tsugunna. Da wani bai.
Ija. Zan sai ya baby tashi kauna. 80. Bari in yi ƙara. Yayi. Ija. Na shiga uku baby a gaba na kake tsallan kwado? Aka yafi mun sauki. Tsora kasu. Baby, ke da ka ta. Subhanallahi. Goje. Cau. Lafiya dai goje. Lafiya dai goje. Kai ke zuwa daji ka bi zaki da gudu kamo shi. Kai ke fada da mutum 1000 su gudu su bakka. Goje. A tare bala'i a bari ka wuce a bala'i na. Me ka ci me ka bari wannan karamin alhaki me ka ban mai yaran ka goje. Lafiya dai goje. Lafiya dai goje. Ai hakuri abubbawan Allah na goje. Cau goje. Kai tashi dan uban. Ba shi hakuri. Nagode ranka ne. Durkusa ka ba shi hakuri. Baby ya sa ka tsugunna. Ya fi mun sauki. Aka ya fi mun sauki kasa mun ta'adi. Nagode ranka ne. Nagode ranka ne. Sabida ya zo yana ma kirari? Baiwa Allah. Jikinka na rawa? Shine za a ce ya tashi? Baiwa Allah. Ko ka duka? Baiwa Allah. Ke ka zagoje dalla ta ban wani. Baiwa Allah. In ransa ya ɓaci hanjin cikinsa waje za ki gani ya what? Saboda haka an rufa mai asiri. Alahiya ne. Cau. Nagode ranka dadi. Giron. Nagode ranka dadi. Kai. Wallahi ka bani kunya kai ba namiji bane banza. Cau lafiya ne. Nagode yawa. Sai ka sha wallahi. Saura ki. Ku shiga YouTube ku yi satin Ungwaji Ƙauren Mata. Sannan ku danna subscribe kuma kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗaura sabon bidiyon mu ku ringa samun shi akan kari. Mun gode.